Assalamu alaikum warahamatullah. Masu biyan mu a wannan channel, ina farin ciki ko in ce ina taya mu farin cikin sake zagayowar wannan wata mai alfarma, wato azumin watan Ramadan, wanda wannan ba karaman ni'ima bace a yi da kai a bara, kuma Allah ya sa shekara ta sake zagayowa a yi tare da kai kana rayu. Saboda haka ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya saka mu daga cikin waɗanda ake gafarta mu a cikin wannan wata, kuma ya samu waɗanda za su dace da daren lailatul qadar a cikin wannan wata. Kamar yadda muka sani, watan Ramadana wata ne na alfarma, watan ibada, watan gafara, watan rahama, watan yawaita sadaka, watan yawaita karatun alkur'ani. Saboda haka shi yasa na yau tattaki na zo muku da wani application wanda zai yi matukar taimaka ma a wurin ibadar azumi, haka zalika zai yi matukar baka fawa a wurin karatun alkur'ani, sa'annan zai taimaka ma dukkan wani dan uwa musulmi, kai koda a bayan watan azumin Ramadana ne. A cikin wannan application akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar manya-manyan littattafai da hadisi da ka sani, irin su sahihul Bukhari, sahihu Muslim, sunan Abi Dawud, Tirmizi, sa'annan shama'il Muhammadiyya, bulugul marami, arba'unan nawawi, duka da sauran manya-manyan littattafai da ka sani, duka ana amfani da su. Mafi yawa na neman ilimi to zaka same su a cikin wannan application cikin sauki. Bugu da ƙari, wannan application zaka iya sauraron ƙira'a daga manya-manyan makaranta na duniya. Zaka zaɓi duk wanda ya burge ka daga ciki, sa'annan ya karanta maka karatun alkur'ani a cikin wannan application, sa'annan kana kalla aya bayan aya. Bugu da ƙari, a cikin wannan application zaka iya koyon harda ta hanyar saka wani malamin mai ƙira'a ya rika maimaita ma kowace aya, kowane adadi da kake so a cikin wannan application din. Misali, bari mu shiga in nuna ma. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. za a iya maimaita maka aya ko sunan kake so a cikin wannan application. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugu da ƙari, zaka iya downloading ɗin kowace aya da ta burge ka, kowace ƙira'a a cikin wannan wurin ta hanyar danna wannan aron da ke gefen kowace sura ko kuma kowane makaranci daga kawo yana karantawa. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bugu da ƙari, a cikin wannan application zaka iya kunna karatun Qur'ani na makarancin da ya burge ka, sa'annan ka bar shi yana karanta ma shi, kuma Qur'anin yana ja da kanshi aya bayan aya domin ƙarfafa ibadarka ta azumi kamar haka. Wani abin burgewa ma a cikin wannan application a duk inda ka samu kanka, ko da kai bako ne a gurin, zaka iya yin amfani da shi domin ya nuna maka ina ne masallaci yake a cikin wannan unguwar. Kawai abin da zaka yi, ka shiga ka danna wurin da aka danna alƙibla ko wurin da aka rubuta alƙibla, kawai sai ka buɗe location naka. Shi wannan application zai satin ya gaya ma cewa cikin unguwa kaza akwai masallaci kaza mai suna kaza. Kawai kaga directly
kawai za ka yi tambaya a nuna ma gurin, illa juma'a ne ko hamsu salawati, matuƙar dai masallacin yana ɗan da girma to za ka sami wannan application ya nuna ma wannan wurin, ya maka bayanin a wurin da yake. Misali kamar haka, kawai za ka danna akan ƙibla ka buɗe location naka, to kawai zai nuna maka wannan gurin da inda masallaci yake. Za ga cewa nan kamar bai buɗe ba yanzu, to saboda tun farko ba na gana saita location ɗin nawa ba ne, saboda yanzu ba a location ɗin yake na Najeriya ba, to ba zai iya kawo masallaci ba a yanzu. Wannan application ɗin ba ta nan kaɗai ya tsaya ba, akwai abubuwa a cikin shi waɗanda za su taimaka wa mai azumi sosai, kamar irin kalanda lokacin kiran sallah, wanda shi ma duka iya za ka gano shi idan ka danna wurin prayer, za ka ga ya bayyana ta inda za ka gano lokacin sallah ƙarfe nawa ya rage lokacin sallah. Bugu da ƙari, wannan application zai taimaka maka wurin karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin manya-manyan littattafan nan na hadisai na duniya, kamar Sahihul Bukhari, Ibn Majah da kuma Sahihu Muslim, duka za ka same su a nan. Kamar idan ka zo nan a home ka danna akan hadis, to kai tsaye za ka ga ya buɗe ma littattafai ga sunan Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abu Dawud, ga sunan dai da dama, Shama'il Muhammadiyya, ga sunan Bulugul Marami, kowanne manya-manyan littattafai za ka samu a nan. Haka zalika idan ka zo ka danna akan wannan wurin na shi ma za ka ga cewa ga sunan abubuwa ne da dama. Akwai Islam, wanda shi ma saɓanin bidiyoyin da za ka je ka kalla waɗanda suke ƙila na fina-finai ko na mi, to za ka ga nan ga bidiyoyi nan an kawo waɗanda suke suna magana ne akan addu'o'i ko kuma bauta ma Allah, ko su ima bayani ga nan koyon tajwidi, duka gashi nan za ka iya koyo a cikin wannan application ɗin. Gashi nan yadda za ka koyi tajwidi, sa'annan za a yi ma bayani, ƙila za ga bidiyoyi waɗanda suke ko kuma tambayoyi daga manya-manyan malamai na duniya sun ansa su duk a cikin wannan application ɗin. Bugu da ƙari, za ka iya samun wa'azoza ga sunan, saɓanin inda za ka je ƙila a Facebook kana kallon wasu abubuwa da ba su dace ba waɗanda za su iya rage ma azumin ka lada. To a cikin wannan application idan ka diba, gashi nan za ka ga manya-manyan malamai ne, karatuttuka daban-daban, koyon tajwidi ko kuma duk wasu abubuwa da za su amfane ka, sa'annan su ƙara ma azumin ka ƙarko, za ka iya samun su a cikin wannan application ɗin. Bugu da ƙari, akwai addu'o'i ga sunan da dama, azkar waɗanda za ka iya yi kuma kana ƙirgawa, kamar gashi nan yana ƙirga ma, gashi nan kana dannawa yana ƙarawa, ga nan subhanallah kana dannawa yana ƙarawa. Azkar na safe da maraice duka za ka iya samu a cikin wannan application ɗin. Ga sunan shi da kanshi idan ka bashi dama zai rika karanta ma azkar ɗin. Misali, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. wannan kenan duka dai abubuwan da wannan application ya kunsa kenan, waɗanda suke suna da matuƙar muhimmanci ga mai azumi a ce ya mallaki wannan application ɗin, kai ba ma mai azumi ba, dukkanin musulmi. Haka zalika akwai quiz, ko in ce akwai quiz wanda za ka shiga kana ɗan gwada kanka tambayoyi na musulunci, kana ansawa ka gani abubuwan da baka sani ba, wanda shi ma wannan zai ƙara ma ilimin ka faɗi. Sa'annan abubuwan da baka sani ba idan ka ansa a nuna ma ba daidai ba, ga ansa nan a ce ma wani sahabi ne yayi kaza, ko a wani wuri aka yi kaza na harkar musulunci, wanda da zai taimaka ma a matsayinka na musulmi a ce ka mallaki wannan application ɗin. Ga sunan quiz za ka zaɓa, ga sunan da dama, kawai za ka shiga wurin da aka saka quiz. Idan ka duba gashi nan sunayen Allah ne su ma, idan ka zo kana dannawa kai tsaye zai rika karanta ma sunan Allah da kanshi kana sauraro. Ar-Rahman ya Ar-Rahim ya Allah, Al-Maliku ya Allah. A cikin wannan application akwai bidiyoyi da dama waɗanda za ka yi amfani da su, saɓanin waɗanda za ka je a wasu social media ko wani intanet kana kallon su, waɗanda ba su dace ba, suna rage ladan
azumin ka. To nan akwai bidiyoyi na abubuwan mamaki, na ikon Allah, na wani bayani wanda zai taimaka ma sosai a cikin addinin musulunci. Ka mallaki wannan application kai cikin azumi da ba cikin azumi ba, yana da amfani musamman ga manema ilimi na addinin musulunci. Har da kake yi ana koyon tajwidi a cikin wannan application, sa'annan ana koyon har da a cikin kasancewa zaka iya saka aya ta maimaitawa kuma zaka zaɓi wanda yake burge ka, wanda karatun shi yake burge ka, shi zai maka karatu. To kawai abin da za ka yi shine ka mallaki wannan application wanda sunan shi alhiwar. Za a ji ma link din shi a description na wannan bidiyon, inda za ka je ka yi download din shi. Wannan shine gudunmuwa ta gare ka a cikin wannan azumi, kuma wannan shine tsaraba ta. Fatan wannan zai amfane mu sosai, kuma kai ma za ka iya yin amfani ka kasance da sadaqatul jariya ta hanyar yin sharing na wannan bidiyo ko kuma wannan application din kai tsaye zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Wannan insha Allah kaga duka wanda ya karanta shi, kai ma insha Allah akwai ladan da zaka samu, wanda wannan aikin alkhairi ne wanda zai taimake ka sosai a cikin wannan azumi. Abu na gaba da zan so fahimta da ko in ce mu kiyaye a cikin wannan watan shine mu kasance masu tausayi ga 'yan uwanmu, masu afuwa da rangwame, sa'annan mu dage wajen yin addu'a da buƙatocinmu, kasancewar a cikin wannan watan Allah yana karɓa addu'an bayi. Mu yi ƙoƙari mu roƙi gafarar zunubanmu, sa'annan mu nemi kusanci ga Allah, mu dage da bauta mishi, mu dage da karanta alkur'ani mai girma, wanda wannan yana daga cikin manya-manyan ibadu da zaka kiyaye a cikin watan Ramadan. Karanta alkur'ani mai girma, sa'annan da yawan yin sallolin dare, ka guje ma alfasha domin wannan yana tafiyar da ladan azuminka, sa'annan ka kasance mai taka tsantsan da abubuwan da basu dace ba, ko kuma kallon wasu fina-finai ko bidiyoyi da basu dace ba, wanda wannan zai illata azuminka sosai da sosai. Ya dan uwana, ka yi kokari kada wannan wata na azumi ya wuce ba tare da ka samu koda kwayar dabino guda ɗaya ne ka yi sarka da ita zuwa ga wani dan uwa ba, wanda wannan yana da matukar amfani, kasancewar sadaka a cikin azumi ta fi sarka wadda ba a cikin azumi ba lada. Kaga wannan dama ce da kake da shi wadda za ka yi amfani da ita, kasancewar baka sani ba, idan an gane shekarar bana da kai ta yiwu baɗi ba da kai za a gani ba, ta yiwu ma kila wannan ba da kai za a ƙare ba. To ka yi amfani da lokacin da kake da shi kamin lokaci ya ƙure ma. Daga ƙarshe ina fatan Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu dace, sa'annan ya ba mu ikon dagewa mu yi bauta a cikin wannan watan azumi da Ramadan. Wannan saƙo ko in ce tsarabar Ramadana ce daga wannan channel tamu ta Hikima and Fasaha TV. Kuma mai sun yi downloading na wannan application ɗin, to sunan shi alhiwar, zai iya shiga ya sacin ɗin shi, sa'annan zan aje muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo. Mun gode da kasance.